Allah kara lafiya. Sai da Allah shi gabara ba kai. Gabara ba wannan. Ai ladabi. Sai yace a ga zakirai. Yanki ya shugaba. Madalla. Yau yace Allah ta ga muku da alheri. Yau yace ya gode. Sai yace wannan aikin da kuke yi aikin Allah ne. Aikin Allah ne. Sai yace abin ya fi ƙarfinsa. Sai yace in banda Allah ba wanda ya isa tare jama'a wa irin wannan. Sai yace ko mulki ba zai tare jama'a irin wannan ba. Sai yace sai na ainihin san annabi shi ne ke tare jama'a irin wannan. Sai yace amma ba mulki ba. Sai yace ya kamata a rike addini, a rike zikiri. Sai yace shi ne komai. Sai yace komai yana cikin la ilaha illallah. Sai yace duk alherin da yake cikin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah. Sai yace yana cikin la ilaha illallah. Sai yace duk bakin gogari gaba daya. Sai yace duk bakin dan Qur'ani yana cikin la ilaha illallah. Sai yace duk hadisan annabi gaba daya suna cikin la ilaha illallah. Sai yace duk ɗariƙu na auliya illahi gaba ki daya suna cikin la ilaha illallah. Sai yace wanda ya kama la ilaha illallah ya kama komai, ya samu komai. Wanda ya rike Allah to ya rike komai, ya samu komai. Wanda ya rasa Allah ya rasa komai. Ko yana da shi babu abun. Allah shi ne komai. Allah shi ne komai. Sai ya ce la ilaha illallah ya ce komai. Ita Allah yake bukata. In ka je lahira ba wani abu Allah zai tambaye ka ba. Sai imaninka da la ilaha illallah shi yake nema. Shar ya ce ba neman ka da wani littafi. Shar ya ce sai la ilaha illallah kawai. Shi Allah yake so ya gani. Ka imani da shi. Ka imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce guda biyun nan to su ne ba hakikanin musulunci. Su ne hakikanin musulunci. Wanda ya rasa waɗannan to ya rasa musulunci. Shehu ya ce ya kamata mu kula da la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce komai. Sai ya ce duk annaba akan la ilaha illallah suka tafi. Akan la ilaha illallah suka tashi. Akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi aka aiko su. Sai ya ce komai yana cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi yana cikin waɗannan. Sai ya ce mun gode. Sai ya ce zakirai mu riga la ilaha illallah. Sai ya ce in za mu tafi wajen Allah mu tafi da la ilaha illallah. Shi ne imani. Idan ka same ta to fa an samu komai. Sai ya ce an samu komai. Sai ya ce wanda ƙarshen sai da ya kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka shugaba ya faɗa. Wanda zaman to ƙarshen zancensa ko ma ga Allah la ilaha illallah ya ce zai shiga aljanna ni shau. Sai ya ce annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ya kamata mu kula. Mu kula da tsarkake imani da la ilaha illallah. Sai ya ce la ilaha illallah ina ta dafa in komai. Komai
idan ana la ilaha illallah to ba zai afku ba, duk wani sharri ba zai afku ba sai alheri. Shahada Isa nan garin namu la ilaha illallah ita ce dafa'in mu, ita ce dafa'in mu, ita ce dafa'in mu a duniya da lahira, da kuma iyalinmu da komai namu duk la ilaha illallah ne. Shehu ya ce ba mu da komai sai la ilaha illallah, sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce a rike ta, shehu ya ce a rike la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ta guda biyun nan su ne fa komai, komai fa a ciki yake, komai fa yana cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce komai yana ciki, komai duk ilimin duniya yana cikin la ilaha illallah, duk alherin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah, ina cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai ta ina ciki, sai ta mun gode Allah, mun gode Allah. Sai ta alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ta ba mu da ta magana sai dai godiya. Sai ta la ilaha illallah ta zama to ina ta farigan mu, ina ce ainihin tagonmu, ina ce wando, ina ce hula, ina ce hulanmu, ina ce abin kanmu, ina ce abin shanmu, ina ce abincinmu, ina ce baccinmu, ina ce farkawanmu. Sai ta mun gode Allah, sai ta zakirai a gaya muku Allah ya saka muku da alkhairi. Sai ta Allah ta gama lafiya, Allah ya yi muku arziki na duniya da lahira, Allah ya kawo arziki duniya da lahira. Sai ta mun gode, sai ta dabgogi na bala'i Allah ige mana, Allah ka ba mu zama lafiya a duniya da lahira. A cikin Najeriya Allah ya kawo zama lafiya, Allah ya kawo zama lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya a duk ƙasashen musulmi, Allah ya kawo musu zaman lafiya saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce a gaya muku idan ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah to an fasa mu aminci, aminci fa ya samu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce ita ce aminci na duniya da lahira. Shehu ya ce duk ina muke la ilaha illallah to mun fasa mu aminci. Babu abin da zai afku a Najeriya sai alheri, sai alheri za mu gani. Ba wani abu da zai rinjaye mu sai la ilaha illallah. Babu wani abu da zai hau kan la ilaha illallah. Sai ya tada kira ga muku la ilaha illallah to ba wani mai hau kanta, ba wanda zai hau kanta. Ina ta daba yi mu komai, ina ce takobinmu, ina ce mashinmu, ina ce kibiyanmu, ina ce imaninmu, ina ce komai namu. Ina ce alhamdulillah. Fatihar salatul fati. Shawar ta Allah ta kawo kudale. Na'am shau. Shawar ta Allah kai mu wata rana kamar wannan dinnan. Sai ta Allah ya ba mu lafiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu fama da cuta jiya kala-kala Allah ya ba su lafiya ji kyau, albarkacin la ilaha illallah. Sai ta Allah ya ba da lafiya, waɗanda suka zama haji Allah ya kama da su lafiya, kawai da girman la ilaha illallah. Allah ka ba mu aminci. Saboda girman la ilaha illallah. Allah ka amintar da Najeriya saboda la ilaha illallah.
Allah ka aminta da Najeriya saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah ka aminta da Kano saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah ita ce binninmu, ita ce binninmu mai ƙarfi ba mai huda shi. Sai ta ba mai huda la ilaha illallah ba mai hawa kanta. Shau ya ce duk wani bala'i la ilaha illallah za ta ije maka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za ta ije mana komai duniya da lahira. Za ta ije mana talauci, za ta ije mana ciwo, za ta ije mana yaƙi. Shewe ce za ta ije mana duk wani abu ne rusa addini, za ta ije mana. Za ta kawo mana zama lafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi za ta kawo mana zama lafiya. La ilaha illallah ta kawo mana zama lafiya. La ilaha illallah ta ba mu zama lafiya a duniya da lahira. Sai ce fatiha da salatul fati. Allah ta ga da alheri. Amin shau. Amin shau. Amin shau. Amin shau. Na'am shau. Amin shau. Na'am shau. Oh,